sha wuya in ka samu jin daɗi ne. Cikin dubu ku zamo ɗaya, dubu ake koyi ɗaya. Yan makaranta kun yi karatu yau kun kare wanga mataki. Yan makarantar Mahiyya Global Wedding Class na ban kwana. Sun yi karatu yau sun kare. Mahiyya Global sai wata rana. Mahiyya Global Academic Nigeria ki yi fice. Kice ake zance birni har da ƙauye ke ɗaya ce. Kice uwa mai in ba da mama Mahiyya Global ce. Kina ta ilmantarwa, kina ta yayewa. Nagartar kice ta sani waka, aibin waka na je na dawo. Yan makarantar Mahiyya Global Wedding Class na ban kwana. Sun yi karatu yau sun kare. Mahiyya Global sai wata rana. Yan makaranta kun yi karatu zaman gida sai hankuri. Ka kama kanka ka kyautata wa iyaye karkai hankuri. Da sun fada kai da sun fada ka bari baka bayin jinkiri. Ka samu albarka kowa yana son ka. Da ka fito za a